wanda dole ce kan wata muna neman da yake ba a su kuma awo wanda shi kan sa da su da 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 su sa Qur'ani ga ro ko da mun da da ne har assalamu alaikum da dau muna tare da da yake ba tare da cewa aji a kadar da mutuma ne sha da yake ba amma ba ku kan nan abubuwa su ha sai wannan da sai muni ne hada muni ne annabi Muhammad muni ne Qur'an hada sa mun da kamar da yi yau ka sai mu tsara kuma ne da ta wurin cikin sirrin mu da duka sarakuna ke kuma da ya fi mabe da rasuliya zuwa ga yau sai nan limamai tun daga najin gari da sauran limamai baki daya da tawon gari maza iyayen mata masu kula da mabambar kurai ba kai kuma da yara na majalisar mai tausiya da na sarja kai kuma da kuma dacewa da barka da wannan dare kamar da yake ga sanin mu ya kamata mu ne da wajen hadin Muhammad sallallahu alaihi wasallam mu ko ku ta dace a ba ku station hadin ya ci ya kamata mu ko kunna mu ya sai shi ne shi gaba adin musulunci shi ke da wasu amma ba a ka samu mutane masu shishigi masu masu kuma ya ke ce musulunci shi fi ma biya ce muna shi fi za mu sata wato shi ne kiti biyu wato mu za su sata ku sata mu ne wanda a fi kula wa a fi kula su ko wani na amma ne a yi hukumi shi ta fi a ka kanku ka kauci ma kira abda ka kauci ma kira annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam akan haka shugaban jama'a ya damu zaki a kashi bawa babba kuma mai girma shama kuma shugaba kuma sarki na bawa a can tirijin baki daya shi ne ya da sun ka waya sun ka ga ya yi kyau ya shugabanci wannan zama Allah ya taimake shi abda ya karfafe shi na ce ya muna zance na bi daya ko biyu a gurguje dangane ga ainihin wannan shugabanci da an gaba shi ya karba ko bai karba ba